Yau Assalamu alaikum maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Masoyana, ina so dan Allah masu bibiya ta za a iya bibiyan mu a cikin channel Babu Garda Comedians domin a ga irin ayyukan a huta lafiya. to yanzu kai kana ka daɗe a wannan harkar, ka kai tsawon shekaru 3 zuwa ƙasa ko sama ne ma ban sani ba, na ji daga bakinka. To amma kai me yasa ba ka da ra'ayin ka buɗe channel alhalin kuma duniya ta riga ta san kana yin comedy tun kafin arewa ma ta kira ka? Ana ganin ku da ɗan ƙuda, sannan ana ganin ku da ayatullahi tage, kuna yin comedy ga Kano duk kuna yi tare, amma kuma kai baka da wani channel naka da za a neme ka, ko kuma kana shirin buɗewa ne, ko kuma dai baka da ra'ayin abin ne? To alhamdulillah, na gode wa Allah da kaman irin wannan tambayar. Channel YouTube insha Allah ina ga a cikin wannan watan zan buɗe channel YouTube dina, saboda haka yan uwa masu son su kalli comedy dina insha Allah su bibiye ni kafin ƙarshen wannan wata zan buɗe wannan channel YouTube. To me za a rubuta a same ka a cikin wannan channel YouTube din, a domin a ga kai ma bidiyoyin naka? Yawwa, duk wanda yake so ya same ni sai ya rubuta Angon Rayya 90 days, insha Allah zai ga ayyukan da na yi masu ɗimbin ban mamaki kuma wanda za su kawatar da shi. Lalle ne na Rayya kenan, ka ce akwai amana? Ko amana insha Allah. To Allah ya ba mu sa'a. Sha kallo lafiya. Na bar ku lafiya.